fi kashin shanu daraja. Wato idan na gane cancan ku miyan taushe ya fi miyan lado daraja. Wane gatan mu sai a tiku, birni da kauye sai a tiku, yara da manya sai a tiku, maza da mata sai a tiku, kowa da kowa sai a tiku, babba da yaro sai a tiku, maza da mata sai a tiku, lungu da sako sai a tiku, kowa da kowa sai a tiku. Shine tiku mu sai a tiku, shine baban mu sai a tiku, shine gatan mu sai a tiku. Gaskiya na burge sai a tiku, ni ne dan Pedro sai a tiku, shi zai kera kasa sai a tiku, shi din dodo ne sai a tiku, me sa dottijo biri daga zabe sai a tiku, shi zai kera mu sai a tiku, shine dodo sai a tiku. Gaskiya muna kauna sai a tiku, babu wanda ya sai a tiku, mun riga mun gane sai a tiku, shine dodo sai a tiku, ba mai ja da shi sai a tiku, Allah shi ja gaba sai a tiku, ban maganin kowa sai a tiku, wanda ya ja da Allah sai a tiku, shi zai kwan ara sai a tiku, mun riga da mun gane sai a tiku muke so sai a tiku, shi za mu zaɓa sai a tiku, shi ne zai wanke sai a tiku, sannan shi zai kera kasan mu. Allah ji kan musa iraduwa, shi ma mai hakuri ne, ina gaida kullo, shi ma mai hakuri ne, sannan ga dodon mu, shi ma mai hakuri ne. Ina gaida Joramiya, shi ma dan PDP, ina gaida Tabir, shi ma dan PDP, ina gaida Anoman Dalladi, shi ma dan PDP, ina gaida abokina, shi zaben Dalladi, sannan akwai abokanai wanda suke kaunan PDP. Ya ga dariyar dan Pero, Atiku kai na shugaba, Atiku kai da muke so. Najeriya mu ta lalace, yanzu ta zamanto jaga-jaga, so muke Allah ya baka mulki, kai ne muke kauna. Yan Najeriya in masu kai ne kowa, Atiku mu da kai ne muke so. Baka yi ka ba mu wuri, Atiku muke so. Haba ka so ka bata mana kasa, kai wai mai iyaye ne. Duba mun yi shiru kar ku ce tsoro ne, duba yadda angwane mu yake kan titi a lalace, kun ki ku gera mana, inda a ce yayan ku ne suke san anan ko angon ku ne ba sa ku gera shi ba. Aba gwamnati ku duba ku tosaya mana, me sa kuke abu aka ne. You do something like you are not educated people. Yeah, zan faɗa bana tsoron kowa ya gara ni ne, ni ne fara dan Pero na faɗa bana tsoro.